san da ka ji labari shi za ya ceci al'umma, ranar da ba su tasiri biya da dukiya su ma sai wanda ya yi alkhairi. To bar batun wannan ma shi ne ya sa kakan tsari ba lahirar ba har nan ma ɗabi'ar samai da alkhairi rahama ya kai ga al'umma. Ya muhammin na ya mai kai ne kawa kaunugata, domin ka anta mai sharri an nuna masa kyama, shi ko ya mai da alkhairi don ya nema maka girma. Shin ko ka samu labari an yi mai rauni da dama, haifa a baka labari na san da za a gaya ma, tun kan zaman ka jariri ya yi magata ashe.